الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وليتكتك الله يرونا ورونا ورونا وبركة الله وتتدرون شرون البرقين وتنشد شكرة تقبوين شرون دين ملادية كبدا من المتالي الزكاة وانا سوى التصور من مكسار والزكاة مدر وانشاد من أباتا على شكرا. Allah madaukakin sarki ce fa da zan sadaka ashkuru da hurum lokacin da watanni huɗu masu alfarma suka fita can bayan ba manta ba an ce an ɗaga ma'arma ƙafa wata huɗu suwa ta ya saka ɗan za su iya tsere wa Allah kushi da aka ce fa da zan sadaka ashkuru da hurum lokacin da watannan na masu alfarma guda huɗu suka fita to kuma ne فَكَتُبُوا مُشْرِكِينَ وَيَأْتِي مُشْرِكَيْنِ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ دُونَ لَهُمَا سَالُوسُ وَقُتُوهُمْ وَكَامَاسُ وَحَصُرُوهُمْ وَسْأَلِسُ وَكَتُبُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْسَدٍ وَظَنَّا مُسُ دُكَّا مَدَاكَتَا دِئِنْ دَأَسْ أَكَسَنْ كَادَرِنْ عَظَمَا وَلَمْ تُرَكَيْنُ وَمِنَيْ أَجْرِكِهُمَا إن wa kamo su salata suka tsaya sallah kan lokacinta. Allah madaukakin sarki ya ce wa atawu zakata suka bada zakka haka nusa ilahum kusakan masa hanyarsu daga saman kafa ƙara ya kasu inna allaha ghafurur rahim. Lallai Allah bai gafara ne ko mai cin gani. Wa in ahadun min almushrikina tadaraka fa'ajiruhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighhu ma amana dhalika bi'annahum qaumun la ya'lamun. Allah ya ce wa in ahadun min almushrikina tadaraka, idan an samu ɗaya daga cikin mushrikai yanda ya nuna makwabtace ka to fa'ajiruhu, ka jinkirtar da shi hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji zancen Allah. Musayar sai wanda bai zama Qur'ani ba ya zo wurinka ya ce yana son ka zo da shi makaranta ko kuma a zon ku. Allah madaukakin sarki ya ce ka je da shi har ya saurari maganan Allah. Sun ma'abudu ma mala husan man ka isar da shi ma'anin tace shi ne an tashi sai kai mai rakiya har inda kake gana da nan ya samu da suka. Sai Allah ya ce zalika bi'annahum qaumun la ya'lamun, haka yake domin su mutane ne wanda ba sa sani yadda addini ke tafiya. Kaifa yakunu lilmushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda almasjidil haram fama tabaqu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Mai girma da daukaka ya ce kaifa yakunu lilmushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasulihi. Allah ya ce yaya alkawari zai kasance ga mushrikai nan ga Allah da manzansa. Allah ya ce illa allazina ahadtum inda almasjidil haram, sai waɗanda kuka yi alkawari da su nan wurin masallaci mai albarka. Fastaqimu lahum, idan suka tsaida muku alkawarin fastaqimu lahum, kuma ku tsaida musu alkawari. Inna allaha yuhibbul muttaqin, lallai Allah yana son masu tsara alkawari. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون. الله يقول كيف وإن يظهروا عليكم يا إذا سكسوا رنجاي أكم قسوم شركين لا يرقبوا فيكم إلا الله يقول باسس أي zumuncin da ke tsakanin kuwa lazim ma balle amana. Yurdunakum bi aqwahihim,
suna gamsar da ku da bakunan su duk abin da za su yi muku da din baki wata ba kullun zakatun su sunki wa aka sarrun fasu da Allah ya ce wasu su ba su kai in tarau bi ayati llahi samanan qalilan fasadu an sabili innahum sa'a kanu ya'malun Allah ya ce su mushrikan nan ishtarau bi ayati llahi samanan qalilan sun yi ciniki da ayoyin Allah da abun duniya kan kan fasadu an sabili sai suka kange mutane gaba da manyan Allah innahum sa'a kanu ya'malun Allah ya ce ya yi muni da kuma suka kasance suna aikata la yarqubuna fi mu'minin illa wa la zimmatan wa ulaika humul mu'tadun Allah ya ce su mushrikai la yarqubuna fi mu'minin ba sa tsarewa a cikin lamarin mu'minai illa zumuncin da ke tsakanin ku wa la zimmatan balle amana ya ce wa ulaika humul mu'tadun waɗansu su ne masu ƙetare iyaka Allah فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ الله يجي فإن تابوا إذا وصلتوا ولا شركا وأقاموا الصلاة سكا فإذا صلى كالنوكا سنتا وآتوا الزكاة سكا بعد الزكاة فإخوانكم في الدين سنزم أنكم أتشان الدين المسلمين da malishin waɗansan ayyukan yasa kuka sha banban da su to tunda suna yin duk abin da kuke yi sun zama ayyukan wani fasilul ayati Allah ya ce muna rarraba ayoyin mu da kauyin ya Allah ga mutanen da suke sani wa innaka zu aymanuhum min ba'di ahdihim wa da'anu fi dinikum faqatilu aymatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun ya al'umma babu inda Allah ya ba musulmi dama su yaki wani mutum face sai in yana ya kasu ko kuma an yi alƙawari na zaman lafiya ya warware alƙawarin shi sa Allah ya ce wa innaka su aymanuhum idan suka warware alƙawarinsu min ba'di ahadihim bayan alƙawarinsu da suka yi cewa tsakanin ku da su babu yarinsu wata annu fidi nukun suka ci gaba da suka a cikin addinin ku na musulunci dama sharaɗin warware alƙawari to shi ne su rika suka addinin ku na musulunci Allah ya ce to da kun ga haka fa qatilu a'immatal kufr ku yaƙi shugabannin kafirci don haka in za a yaƙin ana yaƙan manya ne ba ƙanana ba innahum la aymana lahum lalle su babu tsare alƙawarin lafiyarsu koyakin su la'annahum yantahuna cewa su ko su rabu da kafirci ala tuqatiluna qawman nakasu aymanahum hamu bi ikradir rasul wa hum badakum awwala marra atakshawnahum fatawa wa antakshawhum kuntum mu'minin Allah ya ce ma mu'mine ala tuqatiluna qawman nakasu aymanahum dan mi ba ku ya kan mutanen da suka warware alƙawarinsu wa hamu da ikirajin rasul hamma sun yi himma ta hidda annabi daga gidansa wa hum badakum awwala marratin alhalin su suka fara tsokanan kutun farkon lokaci atakshawnahum yanzu ku ruka tsoransu wallahu ahaqqu an takshawhu Allah shi ya fi cancanta ku ji tsoransa da sharaɗi yin kuntum mu'minin in dai ku mu'minai adiluhum yu'adzibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudur qaumin mu'minin Allah yace qatiluhum ku yaqi kafirai masu yaqau yu'adzibuhum Allahu bi aydikum Allah zai azabtar da su da hannuwanku wa yukhzihim kuma Allah zai kunyata su wa yansurukum alaihim Allah zai taimake ku a kansu wa yashfi sudura qaumin mu'minin kuma Allah zai warkar da kirazan mu'minin wa yuzhibu ghaiz qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim Allah yace wa yuzhibu ghaiz qulubihim Allah zai tafiyar da kushin da ke cikin zakatun mu'minin
ويتوب الله على من يشاء وكما الله ذكر اتوب شيء أكبر من يسوه الله ذكر اتوب والله عليم الله مسلين حكيم وكما كنوه كنتي أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون الله يتسي أم حسبتم أن تتركوا شنكنا ثمانا زعبك حكا كوي بادر باوة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم تن الله بيسمى سجهادي ولا بشهو ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا مؤمنين وليجة كما تن الله بيسمى وطندا بصنككم على بان الله با بصنككم على بان النبو با بصنككم على بان ما سي إيماني وليجة لسوهية سي الله كيف أجل بيهوه yace wallahi kabirun bima ta'maluna Allah ya baku albarka ne kuma da kullu shi dai ka tana ma kana lil mushrikina ayyamuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr qul a'rika bidatamaluhum wa finnir hum kalidun Allah yace ma kana lil mushrikina ayyamuru masajid Allahi bai dace ga mushrikai ba a ce suke raya masallatan Allah shahidina ala anfusihim bil kufr alhalin sun shida akan kawunansu da kafirci don haka shi an yi son mutanen kirki su raya masallaci wanda zai agaji to ana son mutumin kirki ba mutumin banza ba sai Allah ya rubuta sarki ce ulaiika hakalata amaluhum wadancan ayyukansu ya faci wakin nara a cikin wuta kuma khaliduna nan za su dawo Allah shahidi innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa ulaika yakunu minal muhtadin Allah saka Allah yace inna ma kawai ya amuru masajidallahi wadanda ya kamata su raya masallatan Allah man amana billahi wadanda suka imani da Allah to kaga aikin da inna ma ke yi shi sa aka ce kamun kihira na asabar wadancan mutanen kawai aka kawo dokai ita inna ma kaga aikin ta san ai an ce bai dace mushrikai su raya masallatan ba to sai aka ce inna ma kawai ya amuru masajidallahi wadanda ya dace su raya masallatan Allah man amana billahi wanda ya imani da Allah wa yawmil akhir kuma ya imani da ranar tashi kiyama wa aqama salata ya tsaya da sallah kan lokacin ta adura mufradi yake ta hira bai sabi ba shi sa ka ce man amana billahi wanda ya imani da Allah wa yawmil akhir da ranar tashi kiyama shi ya kamata ya raya masallaci wa aqama salata ya tsaya da sallah kan lokacin ta ata zakata ya bada zakka wa lam yakhsha illa Allah kuma bai ji tsoron kowa ba sai Allah fa asa kusai ke ulaiika wadancan mutanen ay yakunu min al-mutaqin su kasance daga cikin shiru Allah ya samu daga cikin shiru Allah ya samu daga cikin shiru Allah